so fatka ya dauko muqam ibrahim ya kawta dabda daki kaaba ajeci nan kakana ubana annabi ibrahim al khalil ya barta mushir abu quraish ne suka kaita inda take ya maidota annabi ya ce mana ana khatamul anbiya wala nabiyya badi wa sunnati akhir sunan wala sunnata ba'da sunnati faman idda dhalika fa bid'atuhu wa dalalatuhu fi an-nar ne ne cika makin annaba ba annabi a bayana sunna ta ita ce ta karshe ba sunna ta ba sauran wata sunna duk wanda ya zo da tasa sunna bayana mata halaka ya kawo to amma manzo ya kawo mana makam ibrahim da dabda dakin ka'aba nace maka ka nemi da bukatul kubra littafin sunna ne juzu in kudu shabe ta kara 204 kawai amma ba zan ce maka shekara ta kaza ba saboda kana ce na saka shaida ga wanda yayi amma yan shekarun da ina ya ce maka ba su kai yawan yatsu hannu na ba aka cire muqam ibrahim aka maida ta inda annabi ya dauko ta ta tabbata ta har bisa yau to irin wannan manzo ya ce mu bi zuriyar gidansa ga sunan kuma bai ce mana da wani za ku bi ba da sai rudani ya kama ka an ce wani wanne ne zan bi mutum guda ya nuna maka yace sai in babu shi sannan wani sai in ba wannan sannan wani ya jera mana su 12 da ya kare zace allahin mati min badi isna ashra durwa yau sun kawo ko kuma ya kira sunayensu ko da uku ko hudu ko biyar yace mana lokaci guda kaga da san samu rudani ko amma shi an bi su kamar yanda ya kamata ba abi ba ko to takaice muna da haƙoƙin annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da suka rataya a kanmu wanda ba mu yi aiki da su ba mu damu da su ba ya hada gaba da yace masa habbai kada ku zama bayana ku kideme ku shiga rudani ku rinka yaki da sunanku amma ba ai ba ba yakin ba tambayar ku nake suwa suka kashe mana Usman ibn Affan sahabban annabi shugaban kisan Abdurrahman ibn Udays al-Balawi ya hadarci bai'atul ridwan tare da shi akai bai'atul ridwan suka kashe shi ko suka hana shi ruwa suka kashe shi suka hana ayi masa sallah ayi masa janaiza kwana uku lokacin da Imam Ali sa baki ma aka dauka suka ce ba dai akai shi makabartan musulmi ba akai shi hashi kaukab cha ka binne duk wannan ma sai mu koyi da shi saboda an ce duk abin da sabai suka yi mu tabi ko to wallahi manzon Allah bai azabu gabin sahabbai ba zuriyar sai yace mu bi bin sahabbai ita ta kai mu ga rudani saboda sun yaki junansu sun kaburta junansu wa waqi'atul jamal nahrwan sifin kafin nahrwan da waqi'atul hur ran sahabi dubu nawa aka share tsakaninsu da juna to zuriyar annabi manzo yace mu bi da alqurani aka bar su nan karshe aka tarba aka kai mu muna aka kai mu ga maliki wallahi ban san yanda akai aka ba maliki mu ba ban sani ba shi da annabi bai ce mana akwai wani maliki yana zuwa in ku zo ku bi shi ba sahabbai ba su ce ba kuma sahabban ne shi maliki bai ce mu bi shi ba wallahi bai ce ba waye kai mu su mai martaba su suka kai mu gabin maliki kiya ka take nan to ka bar wanda annabi ya ce ka bi ka zo ka bi wanda ba a san da inda ya fito ba ma don me ko da ke radiyallahu anhu ko ya ce rahimahullah Allah ya saka masa da alkhairi amma ba shi ya ce a bi shi ba waye cewa suka yi mu da muke nan yamma da maka ko me yake cewa masu mai da gaba gabar wanda yamma da makka sai su mai da gaba gabar su yi sallah waye mu ne malika to tambaya shi maliki gabar ya mai da gaba yi sallah yamma da makka ya rayu
an ce rayuwarsa a Madina yayi dan Allah Madina ina take da Makka halan ba san geography ba Madina arewa take da Makka shi haka yake duba yayi sallah to me hada mu da shi aka raba mu da mashabar iyalan gidan annabi in kace da ni daidai ina dan ce naji daidai ina na farkon su Abu Hanifa na Umar yaushe aka ibe shi shekara 81 bayan annabi ko kabin yayi karatu har ya tara abun da ya tara har ya yi hidda mazhaba shekara nawa za ku bashi 40 nawa kenan 129 ko 130 to daga zamanin annabi zuwa 130 wace wanda me ake bautawa Allah ko kuma addini lokacin sai daga Nu'man Abu Hanifa aka soma in kace da ni malikanci ce maka ma ina shi shi maliki yaushe aka yi 93 bayan annabi kabin yayi karatu har yayi wani abu kuma Allah ya saka masa da alkhairi don littafinsa shine na farko a duniyar sunna tunda aka banka ma hadisi annabi wuta basu taba samu hadisi a rubuce ba sai zamanin maliki shekara 151 nasa ne na farko nemi muwatta malik juz'in farko shabin takarda na biyar kasha labari shine na farko kabinsa babu littafi a duniyar sunna siyasa sarakuna kawai ake tabi ga wayanda annabi ya ce a bi can munkibin su to in masabar malikiya misali ita ce daidai mu she daidai ce babu laifi amma ka barni da masabar asili kai ko rike ta bid'ar ka ko ban ce haramun bace ba duka bid'a ba ta ba ba zan fada kamar yanda wani yake wasu suke fada ba ta kama daidai ce yalla amma barni da ta asili wacce annabi ya ce abi kuma haka ba yayi littabinsa shekara ta 150 zuwa da daya ko muwatta malik yalla lokacin da ya bayyana mazhaba ta malikin din to daga zamanin da annabi ya bar duniya zuwa shekara 150 me ake bautawa Allah da shi ko sannan ne aka fara to duk sauran ma in ka bi haka wataran wani ya zo gida ya same mu lokacin azumi to masalar muna karatu da ba aiki daban ya same mu lokacin azumi rana ta tafi zuwa faduwa an fiddo komai na buɗe baki kuma dan uwa ne wani ba are ne abokin wasa mu gare mu ba are kamar bahulatani da babarba